Sadiq Salis Production. Injina nake wa gwarzon fama, General Baba Tani mai alfarma. Baiwa na rabbi shine yayi ma, alƙawarin da ka ɗauka can ma. Tafi dai mu je namijin gaske, damuwar mu duka ka wanke. Da mota ya ɗagar wani keke, amana halin gado yayi, cika alƙawari gado yayi. Aikin sana da kyau shaida na yi, mai gaskiya abin ayaba ne. Dan amana sai mai amana, tafi dai mu je namijin gaske. Alamin sharfi nake ma wake, ta halinka ne sanya ni nake yi. Baitika nake gurin gwarzon namiji, General Baba Tani mai alfarma. Na kware ake kira dan gaske. Allah nake kira farkon baituka, ni ne zan magatan mutumin daga. Waka nake cikin jeban daukaka, zan wake tarumin da yake gaskiya. Rabana salatilin kogon annabi, gatan duniya larabi. Sa'uliya zafai na sabi nabi, sa dukkanin magoyansa bai daya. Gamji kake uban tsara sassaka, namiji na gaske kai na yi ma bai cika. Ya ilahu ne ya yi ma duka ɗaukaka, kai taimako ana yi maka godiya. Alƙawarin da ka ɗauka ka cika, shi yasa komin karafi yake haskaka. Amanar da an ka baka kana yi haka, mutan Nijar muna yi maka godiya. Ku fito mu ƙara yi masa da yi jinjina, General Baba Tani na mu kana ina. Asalin kakin halin naka ya bayyana, addu'a muke yi Allah ƙaro lafiya. Lamin sharfi nake yi ma baituka, kyan halinka ne ya sani ma na yi haka. Duk abin da ka yi mu da rabbi ya yi maka, ni lamin sharfi ina yi maka godiya. Kai taimako da yawa mun san haka, a marayu gajiyayyu
General Baba Can. Fatima Zara kike, mai kyan hali da yau gado haka kike, Rabana ya kare ki duk inda kike. Fatima Zara, 'yar General Can.